kika bari ni kin sariya kuma ya ga ba zan iya ba. Shi lamari na duniya Fatima komai a hankali yake yi. In har na yi kuskure ya ke ce ke nuna inda zan bi. Kar da ki dau zugar mutane tsayar da hankali ki dubi. Kin san da ni da ke masoya ne waɗansu na kira amine. Faɗa da ni da ke fayawa ne masu son su ga kazance ne. Waɗansu na farin cikin rayuwa ko kuma na bakin ciki. Abinda na yi ya ɓata ranki ki gaya mini zan biya miki. Idan da wacce rai yake so wallahi a zuciya ke ce na yi duba. Idan da wacce zuciya ke marari ke ce na zaɓi mai kyan haiwa. Idan da wacce so yake mini kawa ki zama tubalin duwa. Abinda zuciyar kike burin ta yi to gaskiya fa shirme ne. Sai ki tuna da ni da ke duk jama'a sun san fa'i masoya ne. Batu na rabuwa tsakaninmu da ke kin san hakan fa ne. Ni ban zo da yaudara ba, ban yi kama da masu yi ba. Akan ki ba batu na zamba, tukuicin so na baki garba. Duka abin da zan yi na yi alkawari ke zaki zama abin kallona. Idan da ke a gefe na ƙaryar wata ya ta samu wurin kwanana. Abin da zan faɗa shi ne buri na zuciyata ne. Kakin san abin da na yi alkawari junan mu ba rabewa. Kuma ke ma kikan faɗi alkawarin da na yau zaki cikawa. Sai gashi yanzu an ziga kiya kar da ki dau zigar kawaye. Idan kin dau zigar kawaye hakan zai sakan hawaye. Ki duba Allah ki tausaya ni da ke mu zamo mazan jiya. Tunani kawai nake kansa na zauna tun daren jiya. Sai mu zaman na tsintsiya kada a gan mu mun rabewa. Komai da ke nake ginawa kin zama majingina abin kallona. In ba bike a rayuwata bakin ciki zai zamo abin dubana. Yarda da ni Fatima kan san kikin ga zautuwa nake. Karbi fure na so a gurbin zuciyar ki ni zan fake. Fatima daure ki bani dama, daure ki bani dama, ani dama. Midgate Mix.